ki tattara kuma sai ki tafi ki bar gidan nan ki koma ka fito akai ki zaman kishi da mahaifiyata. Kina ji na? Inda ne. Saboda akan ki aure ubana, gwara ma ki je kuma ina ne wannan matsalar ki ce ba tawo ba. Ke? Mene ki kana ki dan wanki kina cewa tattara na ta bar gidan nan sai dai uwarki ta bar gidan nan amma ba Fatima ba. Alhaji akan wanda ba sai su ta fito ba za su kame ya. Hajiya ko kiyaye ni a gidan nan. A san Fatima zan iya koran kowa a gidan nan. Zan yi tsawo ga kowa a gidan nan da ku da 'ya'yanku. Bahijja ta duku sosai. Ni kuma tun daga lokacin na fara tsoron Alhaji Garga. Saboda ganin irin dukan da yi wa Bahijja. A harabar gidan sai wani sabon al'amari ya faru. Inda Damori ta sake tarar Alhaji a lokacin da yake cikin tsananin fushi. Wallahi Alhaji akan wannan kafuran yarinya ba za ka zo cikin gida ka rika daga mana hankali ba. Ina ganin gaba mata hudun da ka kawo ba ma gujiya za ka auro ka kawo mana cikin gidan nan. Damori? Ni ke faɗa wa irin wannan maganganun? To ai gaskiya na faɗa. Lalle Damori. Ka duba abin da kai ma Bahijja. Kan ba ka haife ta ba? Lalle Damori lalle kin cika kin koshi a gidan nan. Ba kya jin tsoro na? Zaman gidan nan ya miki daɗi? Biki daddara ba ko tsoro na ma ba kya ji? Haka ne. Da na yi biyu. Alhaji me kake nufi? Yanzu na cika uku. Na shiga uku. Ki tattara naki ina ki koma gidan Malam Talle. Ki gaba da cin tafasa da kunun tsamiya kuma tallafin da nake bayarwa na daina da kai. Alhaji me yasa ka? Na shiga uku. Kuma yara na ki ban mu su anan. Ban da ku zauna ku ci gaba da cin doya da kwai. A sati ku sha madara da shayi. In banza aikin wofi.